A makon da ya gabata idan kuna biye da mu za ku ji mun tsaya inda Fatima take roƙon Albashir dan girman Allah ya kashe ta. Shi ko ƙememe ya ce a'a ba zai aikata wannan babban alkaba'i ba. Yanzu kam za mu ɗora. Sanadin gawa, sanadin gawa, sanadin gawa, soyayya ta zamto mata illa, ta yi damuwa da bakin ciki don neman daula, silar sanadin gawa ta fada damuwa, ina kuke 'yan uwa, ku taya ta da addu'a, sanadin gawa, sanadin gawa. Tana kaiwa nan ta fashe da wani matsanancin kuka ta ce na shiga uku na lalace. Wani murmushi ya miƙe ya ce ya of course baki da wani sauran amfani tunda kika kwaso kafa kika zo gidana sannan kuma ki sani bana kisa don haka ki sani cewa kar ki ƙara cewa an kashe ki. Yana faɗin haka ya nufi ƙofa ya fita. Ta faɗa kan gado tana kukan takeici. Ammi ce kadai ta faɗo mata kawai wani sabon ƙarfi ya zo mata take nan ta miƙe ƙofar da ta gani a ɗakin ta buɗe ta shiga ashe banɗaki ne kalle-kallen banɗakin ta ringa yi idan ta ya sauka kan Dettol ƙarasawa ta yi ta ɗauka tana ƙoƙarin buɗewa sai ta ji an buɗe ƙofar har wani rawa jikinta yake za ta kai baki ya figo ta ya ƙwace ya jefar lokaci ɗaya ya sauke mata azababban mari kallonsa kawai take da jajayen idanuwanta yana mata mugun kallo ya ce a gidana za ki kashe kanki kike nufi wasu sabbin hawaye ne suke zubo mata ta sulale ƙasa tana kallonsa ɗauke kansa yi na kusan sakan 5 can ya juyo ya riko ta ya ja ta suka isa bedroom ya tura ta saman gado wani irin ihu ta fasa jikinta na rawa ta koma can gefen gadon a rikice ta takure gefe ɗaya tana girgiza masa kai ta ce no please dan Allah kai haƙuri kallanta kawai ya tsaya yi banda bari ba abin da jikinta ke yi wallahi ya juya ya ɗauko kayanta ya jefa mata ganin har lokacin roƙarsa take yi don bata san ma ya jefa mata kayan ba saboda dalilin dogon gashinta da ya kusa rufe mata fuskarta ya ce malama ki sa kayan ki tafi gidan naku sai ki ji daɗin kashe kan naki za ma ki iya tafiya da Dettol ɗin da sauri ta ɗago ganin kayanta kusa da ita ta fara sakawa yana kallanta har ta gama ya ce sauko sakkowa ƙasa ta daga kan gadon ya shiga banɗakin ya ɗauko Dettol ɗin ya miƙa mata ya nuna mata hanyar fita tana gaba yana biye da ita duk a tsorace take sai wajensa take hijab ɗinta ya nuna mata a falo ta ɗauka ta sa sannan suka fita compound har suka bar gidan bayan ya sata a mota jikinta rawa yake sai da suka fito main road ba tare da ya kalle ta ba ya ce where do you stay cikin rawar murya ta ce Sulaja fakin yayi ya tsaya yana kallonta daga sama har ƙasa kafin ya ce komai ta fashe da kuka ta ce ƙawata ce ta sa ne maka ƙarya ka yi haƙuri don Allah bai tanka ba ya ci gaba da tuƙa motarsa ba a ɗau lokaci ba saboda gudun da yake shararawa suka iso Sulaja a sannu take nuna masa hanyar gidansu don gaba ɗaya hankalinta baya tare da ita daidai ƙofar gidansu ta nuna mai sannan ya gaba ya yi ribas nesa da gidan ya yi fakin yana mata wani irin kallo a hankali ta buɗe ƙofar ta fita hawayen da ke makale a kan idanuwanta suka zubo kafin ta rufe murfin ƙofar motar ya ce da ita kin manta Dettol ɗin naki juyowa ta ɗauki Dettol ɗin wani irin kallo ya mata ya ce au da gaske sha zaki yi wasu hawaye ne suka ƙara zubo mata ta fashe da kuka a hankali ya miƙa mata hannunsa a fuskarta ya ce ba ni Dettol ɗin ba musu ta miƙa masa ya fusge ya ce wawuya kawai ta sauke idanta bata ce komai ba ta juya a hankali ta nufi kofar gidansu ya bi ta da kallo bata isa kofar gidan nasu ba ta silale ta faɗi a sume ya fito da sauri daga cikin motar tasa ba tare da ya karaso wajen nata ba ya ga mutane tuni sun yo kanta komaye cikin motar yana kallon su can ya lumshe idansa ya buɗe sannan ya ja motarsa ya bar layin a hankali ta buɗe ido ta ganta a gadon asibiti ga aminta a zaune a gefenta kana ganinta ka san cewa ta sha kuka ya ishe ta daga gefenta Umar ne ya jinginar da jikinsa a bisa bango ya runguma hannayensa sai maman Safiya da ma Safiyan da ke kallanta Safiya da ita ma kana kallanta ka san cewa ta sha kuka ba na wasa ba ta riko hannunta ta ce are you okay kallanta kawai Fatima take Ammi ta ce Amira a nan ma shirin zaki Umar ya karaso jikinsa a sanyaye ya ce Fatima ki ce wani abu mana wani daga cikinsu ya fita sai gashi da daktoci har guda biyu magana daktocin suke mata amma kawai kallonsa kawai take can sai ga hawaye cikin idanuwanta wanda hakan ya karata da hankalin Ammi da mutanen cikin hall din dan tunda aka kawo ta asibitin daktoci suka sanar musu da cewa an shaka mata wani abu bayan da haka basu gano komai ba
ɗaya daga cikin likitocin ne ya buƙaci kowa ya fita, kuma dukansu suka fita. Babu irin maganar da likitan bai mata ba, amma ta ƙi cewa komai. Ɗaya likitan da ke gefensa ya ce, "This is serious." Daga haka ya fita, sai gashi sun dawo da wani likitan. Duk duba-duban da ya kamata a yi mata, an mata, amma ba su gano komai ba. Har yamma suna asibitin, amma Fatima ba ta ce wa kowa komai ba, sai hawaye kawai take zubarwa. Nan likitocin suka ba da shawara akan a tafi da ita neuropsychiatry domin a duba kwakwalwarta. Umar ya biya kuɗin asibitin. Bayan an yi discharging ɗinsu suka koma gida. Kafin a gama shirye-shiryen kai ta wani asibitin, Husna tunda ta ji labarin dawowar Fatima kuma ba ta magana, hankalinta ya yi matuƙar tashi, ta fara shirye-shiryen tafiya da maturu wajen kakarta. Duk da mahaifinta bai amince ba, ta haɗa kayanta da goyon bayan innarta ta wuce ta bar Sulaja. Washe gari da safe aka tafi da Fatima asibitin da aka ce duk iya bincikensu su ma ba su gano komai ba, kuma suka tabbatar da babu wata matsala a kwakwalwarta. Nan suka dawo gida, Amina ta kuka kana kallanta kasan duk ta rame. Duk wannan abin da ya faru, Umar yana biye da ita, duk da shi yana kokarin rage damuwar, yana kuma kwantar mata da nata. Roƙon Allah aka tukofa da yi mata, aka kyale na asibitin. Bayan kwana biyu, Amina tsakar gida tana dama mata kunu. Ummi na wanke-wanke, wani yaron makota ya shigo, ya ce wai ana sallama a waje. Ammi ta ce waye? Yaron ya ce wani ne a mota. Ammi ta ce, to ka ce ya shigo, dan duk tunaninta abokin marigayin mai gidanta ne, dan jiya ma ya zo. Yaron ya juya ya fita, ita kwa ta gyara jab ɗinta, ta sa Ummi ta shimfiɗa tabarma. Bayan kusan minti 5 aka shigo da sallama. Tunda ya shigo, Ammi take ta kallonsa, shukwa kallo ɗaya mata, ya saukar da kansa, ya nufi tabarma da ke shimfiɗe ya zauna. Bai sake da sun haɗa ido ba, murya can ƙasa-ƙasa ya ce, ina yini mama? Duka-duka a nan zamu jalin zamun shirin mai suna sanadin ƙawa. Sanadin ƙawa, oh oh, sanadin ƙawa. Sanadin ƙawa, soyayya ta zamto mata illa, ta yi damuwa da bakin ciki don neman daula. Silar sanadin ƙawa ta faɗa damuwa. Ina kuke ƴan uwa, ku taya ta da addu'a. Sanadin ƙawa, oh oh, sanadin ƙawa.